Tawon ba irin ta kowa bace. Ta kasance ta musamman a wurina. Tana bani farin ciki da kulawar da ba kowa ke samun irin ta ba. Baiwar Allah kenan. Tabbas na yi dace da na same ki a matsayin masoyiya. Kin kasance mai kyawun da yafi karfin a misalta, mai ilimi kamar kwamfuta, mai haƙuri kamar damo, mai tafiya a nitse kamar wahainiya, mai ado da kwalliya kamar dawisu. Rikon alƙawarinta kuwa kamar tattabara yake. Gata da addini kamar balarabiya. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ina son ki fiye da yanda nake son kaina. Babban burina a rayuwa shine na kasance a tare da ke har ƙarshen rayuwata. Kasancewar hakan shi zai dawwamar min da farin ciki da walwala da annishuwa da jin daɗi a cikin rayuwata. Da za a ɗaga fatar jikina, da ku tabbas sai an ga jininki a cikin jinina. Ni da ke mun zama ɗaya, jinina ya gauraya da naki. Ina son ki 'yan mata, ina ƙaunar ki, ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. I love you my sweetheart.